Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa yanzu ne zaka fahimci yanda ake yin trading da CRT. Duba da na yi bayani ne basics, ban nuna shi practically live trading ba. So yanzu gashi nan mun zo live, mun shigo trading view ɗinmu. Za mu yi amfani da 4-hour time frame. Farko ka shigo, mun zaɓi currency pairs ɗin AUD/JPY, mun zo 4 hour. Yawwa da 4 hour za mu yi analysis. To abin da nake so farko ka fahimta shine mun yi magana akan key levels. Menene key levels? Idan kai dan ICT ne, na san ka san PD array. Su PD array ya kunshi order block, breaker block, mitigation block, fair value gap, duk ya kunshe su. In kai kuma kai dan SMC ne, ana ce mai point of interest. Su ma duk order block duk sun kunshi wannan ne. Ko kuma all high da all low, na manta ban fada na PD array ba. All high and all low shine swing high, swing low. Ta yaya za a yi ka gane swing high and low? Na san majority mutane sun san yadda ake cire swing high and low. Yanzu misali nan swing high din mu ne, swing low, swing high, swing low, swing high, swing high din mu, swing low, swing high. Na zuwa barin dan matsar da abu, dan matsar da shi yadda za ku gane. Mun gani swing low, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high. Yawwa, so yanzu mu muna so mu trading din key level ne, to kuma gashi market ta zo mana key level. Yawwa, nan wurin shine muke ce ma external range liquidity. Nan wurin muna ce mai external range liquidity. Gashi nan external range liquidity. So nan wurin muna ce mai shi ma ga nan, shi ma swing high din mu, swing low din mu, shi ma external range liquidity ne. Nan wurin ku fahimta fa, na san in kai bako ne harkan, dole ne ka je sai ka ci gaba da kasancewa da mu, domin za ka gane shi ya ake gane swing high da low, ya ake gane su dai wayannan point of interest din da nake maganar PDRA. To sai market din mu da ta zo, sai ta zo mana point of interest din mu, sai ta akai trading din wurin. So abin da zai faru, kana daidaitan wannan tunda ta zo ta yi trading, ta dauke wannan liquidity din, so sai ka zo ka zana CRT low nan, CRT low din mu kenan. So nan kuma CRT high din mu, candle din fa za ka zana na 4 hour. Gashi nan CRT high, CRT high. Yawwa, da sa kuna ganewa. So sai aka zo, me kake nema? Dama muna neman, ai mun yi bayani akan akwai accumulation, akwai manipulation, akwai distribution. AMD ka rike wannan shine formulan ka, power of 3 din nan shine AMD: accumulation, manipulation, distribution. Kun ga ai a nan wurin wannan candle din ya mana accumulation, so wannan ya zo ya mana manipulating, ya dauke kasan shi. So gashi nan sai aka yi distribution, an tafi an yi entry. So Allah sa kuna ganewa. To yanzu abin da zai faru, sai aka zo an dauke ma, an manipulating din shi wannan CRT candle din kan da kake so kai trading. To sai mu using din Fibonacci. Shi ba wai dole bane dai kawai, amma dai wai za mu yi ne saboda mu san ina ne TP1 din mu, ina ne TP2 din mu, sai ka ajiye shi a daidai kan nan wurin. Yawwa, sai mu zo mu dan, saboda risk management, dabara ne wannan. Saboda ya kamata a ce kai ko partial ne, karka ce sai ta je ma complete TP ɗinka za ka ji sai ta je TP za ka fita. So sai ka go kuma an zo kuma kana yi kaga ci ka gare shi. Yawwa, nan ne half candle din mu, 50% din mu zai zama mana TP1. Nan ne TP1 din mu. Yawwa, so yanzu abin da zai faru bayan an dauke ma nan, a zoomin wayannan candle din fa ba su fito ba, wannan ne ya fito. Yana kullewa ai ka san nan an dauke, an manipulating.
so sai ka yi sauri sai ka switching to 5 minutes. To idan ka zo 5 minutes me za ka nema, me muka ce a 5 minutes a wancan bidiyon? Duk wanda ya saurari bidiyon mu na baya ya san mun yi magana ne akan shi 5 minutes muna neman entry, muna neman total soup ko kuma total body soup muke nema, sannan sai mu nemi order block ni entry. Abu biyu ma shi ma yake nema, shi ma time frame din abu biyu ne aka fi bukata. So yanzu gashi nan kasuwa ta zo, gashi nan an zo ga kasan mu nan ne kasan mu, sai kasuwa ta zo sai ta mana total soup, total body soup a 5 minutes. Gashi nan ran zana ku gane total body soup, total body soup. Baran cire wannan allo din domin ku fi ganewa. Gashi nan ta yi total soup, amma total body soup saboda da body inda week ne total soup, inda ta shuɗa ƙasan na a lower time frame da body total body soup ne. Baran canja, za ku ga an sa dan saboda da ku iya ganin wani ya sa TBS, ina baran sa TBS din saboda ku gane da kyau. TBS total body soup, kun gani ta suɗe. So wannan suɗewan, wannan ne last candle din mu da ya suɗe kasuwa ta reverse. To wannan nan wurin shine order block, shi ma zan yi bidiyo akan order block. In dai ka kasance da ni zaka fahimci ya ake gane order block, musamman akan CRT. Kaga kun ga order block din mu anan, a order block din mu nan sai mu sa OB order block. Sannan akwai abin da muke cewa change in state of delivery, change in state of delivery. Yawa, so ya ko kuma in ka ga dama kai tunda dan baka gama fahimta abin ba, za ka iya jira ta yi maka chalk a nan wurin, za ta iya maka chalk. Gashi nan wurin ai chalk ne. To sai ka zo ka yi order block ɗinka yana nan, gani da ta zo saba order block, ko kuma ka sa order block ɗinka ko order flow ɗinka nan ta yi chalk ga order flow nan ya zama order flow ɗinka. Kasuwa tana zuwa kun gani ta tafi. So me ya kamata ka yi a nan wurin a matsayinka kai na CRT trader, to abin da za ka yi shine sai ka zo sai ka ɗauko long wannan ɗinka sai ka sa shi a daidai nan wurin order block ɗinka. Nan ne zai zo face target ɗinka, nan wurin shine face target ɗinka, 50% of the CRT candle for that 4-hour candle. So sai ka zo ka sa SL ɗinka ya kasance a nan wurin, da ka sa candle ɗinka stop loss ɗinka ya kasance a nan wurin. Yawwa, bayan ka sa SL ɗinka kun gani ana hitin ɗin TP1, sai ka zo ka yi dabara ko a ta daidai nan wurin sai ka zo ka ɗan yi dabara ka sa break even ɗinka ka matso da stop loss ɗinka ya dawo nan. So amma ga asalin full target, saboda idan kana trading ya kamata ka ringa lura da risk management, kar ka sa greediness. Amma ga fully target ɗin mu can shine wannan CRT high, kun gani nan market ta zo ta daka. To dai Allah ya yi da rabanka ka yi haƙuri ka yi iya wannan analysis din, ana samun alkhairi sosai da shi. So shi yasa na ce to ya kamata mu wannan, kun gani how many pips ta yi, sanda ta yi 116 pips ta je ta hitin, kun gani kamar menene, tana zuwa extra range liquidity din mu, tana zuwa wurin ta daka, tana zuwa mana target din mu na shi CRT high din mu, gashi nan CRT high. So wannan haka ake yin a trading da CRT. So duk wanda ya san shi beginner ne, da Allah sai ya mun magana, domin akwai karatuttukan da ya kamata ka sani saboda sanin key level din. Sannan dan Allah ku mana subscribe, ku mana sharing, domin akwai mabukata su amfana, mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya wuce mana gaba.